Assalamu alaikum. Yanzu kuma wannan karin muna so za mu gabatar muku da latest sele sabon mawaƙinmu yanzu zai faɗa muku sunan shi. Assalamu alaikum. Jama'a da farko ni sunana Faruk M Nasir. Kowa ya san ina abin nan fa na waƙa wacce na fara yi wacce waƙa na fara yi Faruk aiki M Nasir. Nasir na haihuwa da da bihin mawaƙa za ku saurari ranar 10 ga watan uku za ku saurari abin nan fa na waƙar da ya daɗi sallah idan Allah ya sa kowa ya gane Faruk na M Nasir. To akalla yanzu kayi waƙoƙi nawa? Kayi waƙoƙi nawa kenan a yanzu? Akalla ina da waƙoƙi ƙarfi baya 10 ko 15. Ok, to yanzu wacce ce ake jiran ta za ta fito kenan? Wacce ake sauraro wacce ne waƙa Happy Sallah. Ita ce ake saurara da ta. Ita ba a sake ta ba kenan har yanzu? Ba a sake ta ba har yanzu. To yanzu masoya za su so su sami wannan waka lokacin da ka sake ta idan Allah ya kai mu. Idan Allah ya kai mu nan gaba zuwa da ɗan lokaci ɗan kaɗan za a saurare ta. Madalla, to ita wannan sabuwar waka taka mai fitowa ko za ka ɗan iya fara ɗan rera mana domin masoyanka su ɗan ji su nishaɗantu domin su sa a ransu cewa sabuwar waka za ta fito su kuma bibiye mu? Muna da waƙa da na yi Happy Sallah, yana muku waƙa Happy Sallah, Happy Sallah, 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 za mu ci damar Sallah, Happy Sallah, Sallah. Gaskiya ne. To yanzu me za ka ce da masoya? Yanzu ne ce da abin nan fara masoya na dinga saurara abin nan fara waƙa nan da ɗan wani lokaci za a ɗan da to babu matsala. Madalla. Sai ku yi subscribe ku danna ƙararrawa domin muna sakin wannan waka za ku same ta ta Faruk a RKR Lasan. Happy Sallah, za mu ji naman Sallah. Happy Sallah, za mu ji naman Sallah. Muna muku waƙar Sallah Hausa Shibo. Da ke tare da wannan yaron nan. Kuma za ka kuka ne da ƙarfi ba. Wanda ba waka ba kiran kake bi ba. A ai gaskiya ne. Salanta ne kai salon waka kai daban. Ya rera ka ci kidan kawai kai. Mr. Babilo. Dan ba hibaci dai mana nan. Ba hibaci dai a cikin. Ba shi ɗaya Babilo.